وقربهم عن وسيلة الشيطان إلى قلوبهم الشهوات المستقنة. إن جميعا تصبح النفس المطمئنة ظاهرة الشوكة في قسم حسمها قوية المنة. والصلاة على سيدنا محمد قائد الخلق ومحد السنة وعلى آله وصحبه زوج الأثار الثاقبة وسلم تسليما. أما بعد، إن الصوم ربوع إيمان بمقتضى قوله عليه الصلاة والسلام: الصوم نصف صبر، مقتضى قوله الصبر نصف الإيمان، ثم هو متيز بحصة النسبة الله سبحانه وتعالى من سائر الأركان. إذ الله تعالى فيما حكاه نبيه عليه الصلاة والسلام: كل حسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصيام فإنه لي وأنا عاجز به. وقال تعالى أيضا: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الصوم كنصف الصبر، فقد جاوز ثوابه قانون التقدير والحساب. وقال عليه الصلاة والسلام: والذي في بيده لا ألوف فمن صائم أطيب عند الله من ريح المسك. يقول عز وجل: إنما يذر شهوته ولعامه وشرابه وثوابه. إنما يذر شهوته ولعامه وثوابه وشرابه لأجله. فضل لي وأنا أجزي به. وقال عليه السلام: للصائم فرحتان، فرحة عند إفطاره وفرحة عند لقاء ربه. وقال عليه السلام: لكل شيء باب، وباب العبادة الصوم. وقال أيضا: نوم الصائم عبادة. عن أبي هريرة قال: قال عليه الصلاة والسلام: إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصدت الشياطين ونادى منادي: يا باقي الخير حلمة ويا باقي الشر أسر. فلم يظل السبي صمي إذا أنبأ درجة الملائكة. أي قال عيسام: إن الله تعالى يباهي ملائكته بالشاب عادي فيقول: أيها الشاب تارك شهوته لأجلي، أم بذل شبابه لي، أنت عندي بمايتي. فقد طلب الله تعالى فدية شهر رمضان في سنة 2 قبل وقعت بدر، وفي هذه السنة فرض صوم رمضان في شهر رمضان إلى في شهر شعبان، لما حكي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قدم المدينة واليهود يصومون يوم عاشوراء، فسألهم عنه فقال: هذا يوم نجى الله فيه موسى. قال: نحن أحب موسى منكم. فصامه وأمر الناس بالصيام. وهذا حديث ثابت في الصحيحين عن ابن عباس: يا أيها الناس كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقد أخرج الإمام أحمد في سننه عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: أخيلت الصلاة ثلاثة أحوال، والصيام هكذا ثلاثة أحوال. فذكر أحوال الصيام فقال: أما أحوال الصيام فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قدم المدينة فليصوم من كل شهر ثلاثة أيام، وصام عاشوراء، ثم إن الله فرض عليه الصيام وأنزل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام إلى آخر الآية. فكان من شاء صام ومن شاء أطعم مسكينا فأجزأه ذلك. ثم إن الله تعالى أنزل قوله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، فأثبت صيامه على المقيم والصحيح في شهر رمضان، فهذان حولان. ثم قال: وكانوا يأكلون ويشربون ويعطون النساء ما لم يناموا، فإذا ناموا امتنعوا. ثم إن رجلا من الأنصار يقال:
قال له سرما كان يعمل صائما حتى أمسى فجاء إلى أهلي فصلى العشاء ثم نام فلم يأكل ولم يشرب حتى أصبح فأصبح صائما. فبعد أن أصبح صائما فرآه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد جهد جهدا كثيرا جهدا شديدا فقال له ما لي أراك جهدت جهدا شديدا؟ فأخبره قال وكان عمر بن الخطاب قد أصاب من النساء بعدما نام فأتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكر ذلك له أنزل الله سبحانه وتعالى قوله أحل لكم ليلة الصيام رفعوا إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن إلى آخر هذه الآية. وفي هذه الثناء أمر الناس بزكاة الفطر وفيها أيضا أمر بفريضة الزكاة أو أمر بفريضة الزكاة ولا بد من الصائم أن يتأكد على مراقبة الآت أولا مراقبة أول شهر رمضان وذلك برؤية الخلال فإذا قم فاستكمل 30. ثانيا النية ولا بد من كل ليلة أو شهر جميعه مؤينة جازمة. ثالثا الإمساك عن إدخال الشيء إلى الجوف عمدا مع ذكر الصوم فيبطل صومه بالأكل والشرب والسقوط والحفنة. الإمساك عن الجماع وحده مجيب الحشفة وإذا جامع ناسيا لم يفطر وإن جامع ليلا أو اختلم فأصبح جنبا لم يفطر. خامسا الإمساك عن الاستمناء سادسا الإمساك عن إهرال أي عبادة. إن هذه الأيام وهذه الساعات الجمعية ساعة لا يجب عبد مسلم يستغفر الله ويتوب إلى الله إلا غفر الله له وتاب عليه. استغفروا ربي وربكم وتوبوا إليه وصلوا وسلموا على حبيبي وحبيبكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اعلموا أيها الإخوة أن الصوم كان ثلاثة. هناك صوم العموم وصوم الخصوص وصوم خصوص الخصوص. أما صوم العموم هو كف البدن والفرج عن قضاء الشهوات وأما صوم الخصوص هو كف السمع والبصر واللسان واليد والرجل وسائر الجوارح عن الآثام وأما صوم خصوص الخصوص وصوم القلب عن الخمم والأبكار الدوية وكفوا أما سوى الله عز وجل بالكلية. حتى قال أرباب القلوب من تركت همته بالطرف في نهاري لتدبر ما يفتر عليه كتبت عليه حقيقة فإن ذلك من إلا وثوق بفضل الله عز وجل أو بفضل الله سبحانه وتعالى وإلا اليقين أيضا برفقه أو برزقه الموعود له. وهذه رتبة الأنبياء والصديقين والمقربين. فقد قيل حسنات الأبرار سيئات المقربين. وقد قال بعض السلف وعد الله موسى 30 ليلة أن يكلمه على رأسها فصام 30 يوما ثم وجد من فيه خلوبا فكره أن يناجي ربه على تلك الخالة فأخذ سواك فاستاك بهذا السواك أو بتلك السواك فلما أتى لمدتها لأنها خير من ألف شهر. وقد خرج مسلم من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكثرات لما بينهن مجتنب الكبائر. اللهم أتق رقابنا من النار. اللهم بارك لنا في رمضان. اللهم بارك لنا في رمضان. اللهم إد هذا رمضان علينا باليمن والخير والبركة. اللهم إنا نسألك صوما مقبلا. اللهم إنا نسألك صوما مخلصا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا
واسعة وبركة مستمرة وأولاد صالحين وعمرا في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونعم من الله دافية. Duk godiya ta tabbata ga Allah shi kadai shi kadai ya cancanci a gode masa gode wani sa godiya ce akan mujazi ba akan hakika ba alhairin duk da ya same ka ko wani ka gani zahiri a ciki wannan dan sababi ne ba ne hakika ba hakikar shine Allah wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama wallahu khalaqakum wa ma tamalu ba wani aikin da zai motsa an ba Allah ne halice shi ba da aka godewa wani ta akan kyakkyawan abu godewa wato abin da yake na majazi ne ba godewa hakika bane ba wanda ya cancanci a gode masa sai Allah da aka ko a fatiha da aka kaita ta zama wajibi a malikiya da shafi'iya da hanbaliya a katin sala abin da aka yi fatiha da shi ta kowace cinyewa shine an gode an bude ta ta godiyar Allah shine alhamdulillahi rabbil alamin shi yasa fatiha ta bi sauran duk surori saboda abinda aka bude kirarin Allah a cikin ta shine kirarin wa Allah godiya Allah yana son yana mutukar yana kaunar son a gode masa duk abinda kake nema a wajen Allah ka soma da gode masa yasa ce wa in ta'udun ni'matallahi la tuhsuha la in shakartum yace la azidannakum baya san ya gaba gode masa ba ko wahala kake ciki kace ka gode masa shi yasa aka kirawo da ummatun hamadun al'umma masu godiya ko da yaushe da lafiya alhamdulillah ba lafiya alhamdulillah da dadi alhamdulillah ba dadi alhamdulillah da yalwa alhamdulillah da kunci alhamdulillah aljihunka ba komai alhamdulillah da nauyi aljihunka alhamdulillah dukan salati subata ga annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan shi kadai Allah ce yana wa salati azumi rabin imani ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imani shi kuma wato azumi lallai shine rabin hakuri sannan shi kuma hakuri shine rabin imani haka ne in aiki azumi yana aiki ɗaya bisa hudu imani kenan dan hakuri shine ruk shine nusful iman shi kuma asu wa sab huwa nusful sabar shine rabin hakuri shi azumi duk hakuri bai kai hakurin da bawa yake san da yake jin yunwa yake jin kishirwa ga abinci ga abin sha ga ruwa mai sanyi ga iyalansa ce masa kwarkwasa a gaban sa amma ba zai kula ta ba duk me ya hana shi biyayya Allah da wa Allah da'a da tsoron Allah lalle wannan aiki yana burge Allah saboda haka dukkan hakuri ya tabbata a cikin azumi ga tukunyarka ga plus ɗinka da abinci ba za ka ci abinci ba wannan hakurin azumi aka ce shine rabin hakuri gaba daya kuma sannan shi hakuri shine rabin imani wanda kwa yi hakuri me matsayin sakamakon sa agun Allah yake cewa inna ma yuwaffasabiruna ajrahum bighairi hisab masu hakuri idan Allah ya tashi ba su lada sakamakon hakurin da suka yi baya tauye komai ba su cikakken lada akan hakurin su Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu hasanatin bi ashri amsalha duk wani aiki kyakkyawa guda ɗaya Allah lada goma yake bayarwa akan aiki ɗaya mafi kankanta ladan shine goma yace banda azumi duk aikin da kai guda ɗaya lada goma ne man ja bil hasanati inja Allah falahu ashru amsalha illa siyama inja annabi banda azumi shi ya wuce wannan kanunin hisab din ya wuce wannan kanunin takdir ba da wannan mun ke Allah ladan azumi ba bai da ma'aunin da za a guda shi shi azumi yana zamantowa shi kanunin sa ana ba da lada ne wato zuwa sabi'i mi'a mataki na farko shine lada sabi'i mi'a 700 ladan azumi na farko shine 700 daga 700 din nan 70 daga 70 700 daga 700 kuma ba san iya adadin ba amma rugowa aiki goma ne ladansa to in ka ce ma 700 ko 70 din kawai sau nawa aka ninka 70 an ninka sau 7 kenan 700 an ninka sau wajen nawa kenan to saboda haka azumi kadai yake da wannan lalle Allah yana cewa a sauli an tibi azumi na wani ni zan saka akan azumi ko ta dai sura ba makin da Allah ya ce azumi na sani ya kebantar da kansa da azumi dan kasancewar azumi wata nau'in ibada ce daga nau'o'in ibadu wanda Allah kadai ya burge inta da ita
rana ana bauta mata ayi mata sujjada, wata ana bauta masa, dan maraki ana bauta masa, mala'iku ana bauta musu, duk wasu wato daukakakkun halittu na Allah da gumaka kaskantattun halittu duk akwai bayi wanda suna na a duniya bautar wannan abin suke yi. Amma da me suke musu nau'in me suke musu bauta, ko su yi musu ruku'u, ko su yi musu sujjada, ko su yanka musu jini, su yi su bada abin yanka saboda su. Wani abu ne ba a taɓa bauta wani Allah da shi ba, shi ne azumi. Ba a taɓa yin azumi don gunki ba, ba a taɓa yi wa mala'ika azumi ba, ba a taɓa yi wa wani annabi don an ga matsayinsa a gun Allah, ko Isa da aka ce ɗan Allah ne ba a taɓa yi masa azumi ba, Maryamu ba a yi mata azumi ba, ba mala'ikan da aka taɓa yi wa azumi. Amma ragowar ibadu duk an wa wani Allah bauta da ita, amma banda azumi, azumi iya Allah aka bautata da shi, ba a taɓa bautar wani da shi ba. Shi ku Allah baya san abin da ya tarayya da wani a ciki, tsananin kishi garin shi da ka hada shi duk da ya bakka, da haka da ka bakkan ba ko sai shi da ya rike ka, ya rike azumi saboda bai tarayya da a cikin ibadan ba, da ya ganka kana jin yunwa ko kana jin kishirwa ya san ibadarsa kake, ba gunki a ciki, ba za a nufi wani Allah da ita ba. Saboda haka azumi jama'a a rike shi da yawa. Lallai manzo Allah yake cewa annabi ya ce warin bakin mai azumi shine mafi kanshi a gun Allah daga kanshin turaren almiski. Turaren almiski bai kai kanshin bashin bakin mai azumi a gun Allah ba. Me isa Allah yake jin daɗin wannan bashin bakin? Yace saboda ya ba abincinsa, ya ba abin shansa, ya ba sha'awarsa ba don kowa ba, sai dan saboda ni. Wannan barin da ya shi ya jawo masa warin baki. Idan mutum bai ci ba, bai sha ba, shine yayin bakinsa. Ra'ihar baki take canjawa. To a kan ra'ihar bakin ta canja, kan bin Allah ta canja. Don haka Allah yana jin daɗin wannan bashin don ya san a kan biyayyarsa ka same shi. Manzo Allah yake cewa mai azumi na da farin ciki kala biyu. Na ɗaya, lokacin da yake buɗe baki, lokacin da ya sha kishirwa, ya sha yunwa, yau dai gashi ma da lumshi. Amma ran da rana ta buɗe aka yi irin azumin nan da za ka ga makogaron kowa ya bushe, har wanda baya shan ruwan sanyi ma sai ya sha. Irin wannan azumin da za ka ga mutum yana ɗora ƙanƙara a ka. Akwai wani azumi da aka taɓa yi a Sokoto da Maiduguri da a nan Kano, wasu shekarun baya mutane suna yau da ƙanƙara a kansu. To kai wannan ka gama, sai kuma aka ce Lajen ya ce Allahu Akbar. Wannan kiran farin cikin da bai buɗe baki yake na shan ruwa na buɗe baki ba ƙaramin jin daɗi yake a zuciyarsa ba. To yana da farin ciki guda biyu mai azumi, sanda yake buɗe baki wa inda liqa'ihi rabbih, da lokacin da yake haɗuwa da ubangijinsa, lallai zai yi farin ciki. Lallai wannan ibada ta azumi ta zama ita ce kofar dukkan ibadu, in ji manzon Allah. Sannan yana cewa baccin mai azumi ka zauna kai bacci kai munshari ma, wannan ma shi ma ibada. Mai azumi ya kwanci ya tsaye bacci bai ce komai ba, amma kake bacci ka iya yin sallah. Ya zama baccin ka yi sallah, to ka yi sallah kuma ka yi bacci, to baccin mai azumi na musa'im ibada, shi ma kansa ibada ne. Dan zai kamar da bakinka ga buran gulmace gulmace da hirarrakin banza da zantukan da ba su dace ba, zai ɗauke kunnenka daga jin abin da ba zai yarda da Allah ba. Lallai mutane su sani, lallai idan wannan wata ya fita ya kama na Ramadan, me ake yi a cikinsa? Sai a bude ko sai a bude kofofin aljanna. Shi yasa za ku dinga jin wata iska mai daɗi bayan shan ruwa tana bugawa. Banda da azumi ba ka jin irin wannan, kamar rihus sabah haka, kamar wato iska asuba haka, za ka jin ta bayan buɗe baki. Sannan bayan an buɗe kofofin aljanna, abinda Allah yake so ya bayi so yayi, sannan sai a rufe kofofin wuta. Bayan an rufe kofofin wuta, a ɗauko sasari a ɗaure duk shaiɗanin aljanu da shaiɗan ɗin kansa. An ɗaure shaiɗanin aljanu, an ɗaure shaiɗan, aka ɗaure su. Sai Allah ya sa mai shaiɗa ya yi shaiɗa ya ce, ya mai aikata aikin alkhairi ninninka yi ta ma wajen aikatawa, ya mai aikata aikin shari ta kaita, ba wannan ne ake saba wa Allah, Allah ya babbawa a cikinsa ba. Wannan wata babban nufin Allah ga bayi ya ji kansu. Idan bawa bai aikata abin da zai sami yadda Allah a cikinsa ba, Allah shi yake da shi ballan tala, kuma har ya zama ya aikata abin da yake na saban Allah ne. Allah ya kiyaye mu.
والله مي أزمي بيقوشي با ده درجة ستأزمي حسي ديكي درجة ملائكو تا إلا النبي صلى الله عليه وسلم شيء الله يني وملائكو الفاري ده سوى هيكي مسو يني مسو الفاري بشابل مبزل شهوته لله سبحانه وتعالى كما تعشين دا يكامش أوسا الله بيجي يأيك تودا أبا يأي أزمي كاكا بذي سعجو دا مچبا بذي تاو مچبا توون نما تعشين ميسانا نشاوا دا كرفم مزاقوتا أما يا كامي dan biyayyar Allah da tsare Allah sai Allah ya ce wa malaiku to kuna cewa ba ku saba min ga wani matashi can wanda yana kusa da ya saban na bashi lafiya na bashi karfi na namiji na bashi kudi ga matan na bashi amma gashi ya kame dan yi min biyayya shi ma a wannan awoyi sha biyun bai da ya saba min ba kage ya zama irin matsayin malaiku kenan wanda ba sa sako to Allah yana alfahari da irin wannan bawon Allah ka sa mu a ciki lallai Allah zai ce wannan bawon nawa a yau da ya kama sha'awar sa danni yau a waje na kamar shashin mala'iku na ne anta minni ka ba'di anta indi ka ba'di mala'ikati yau a guna ka zama kamar shashin mala'iku kaga ta kan azumi ana kaiwa darajar da zaka zama kamar mala'ika wannan banda azumi ba ba abin da zai baka Allah ya farlanta wannan ibada ta azumin watan Ramadan a shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ai yakin badar aka ce a watan ramadan aka farlanta wani kauda aka ce a watan sha'ban aka farlanta lallai an hakaito cewa an farlanta shi a shekara ta biyu magana marin jayya a watan ramadan akwai dawa ba ba zai riske su a rayuwa ba sai ga bacci ba kuma abin ci gaba kai baka sani ba wani ya dinga cewa bai zo al'umma annabi ba ya bai zo a sahabi ba ina ma dai a sahabi ya zo eh akwai falala ta sabai mu ma kuma akwai irin ta mu yanzu wannan azumi da nake ga bana shekara ta biyu aka farlanta shi da aka duk sahabin da ya yi imani tun daga makka ya biyo annabi madina azumin da ya tare da manzo Allah azumi takwas ko azumi tara azumi takwas shine azumin da manzo Allah ya yi na farilla a madina daga manzo Allah ya dauka zuwa Allah azumin da sabon da suke ban marasi in ba wanda ya samu dogon kwana mai yawa cikin su ba kaga babu wanda yawan azumin da kuka yi to shi ma wannan wata ribar kafa ce wanda in ka kalli baka zo a wancan zamanin ba akwai abin da zaka kallo sai ka samu rarashi Abubakar ya zauna a ba manzo Allah shekara biyu ne kaga azumin sa nawa kenan 10 um da ya dogon lokaci shi ma dai azumi 10 sha yayi wanda zaka ce ya 20 da yankai ali ne amma yanzu mu gaba daya kowa nan tun kafin ya balaga ya so mai yin azumi wanda yake shekara 50 zai ga ce azumin sa wato 35 ko ka ce azumin sa 40 mutu daga shekara 10 yake yin azumi ka gani yana shekara 50 azumin sa 40 kenan na farilla kaga wannan ai bonanza ce ta Allah Allah mun gode maka annabi Musa manzo Allah ya je Madina ya tarda mutane da su azumi a wannan labarin da Buhari da Muslim suka bayar yace wannan azumin me kuke aka ce azumin Ashura suke yace na me Ashura suka ce wai annabi Musa Allah ya tsirata wannan rana sai yace to ai mu ne muka bice janta da bi azumin nan na tsirar annabi Musa ya umarni da ayi shi lallai Ahmad a cikin musnadi daga Mu'adh dan Jabal yana cewa an cancanta sallah sau uku hawa uku azumi ma ya samu wato canje-canje guda uku canje-canjen da azumi ya samu guda uku shine sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina sai ya sami wato sai manzo Allah yana azumta kwana uku a kowane wata wannan kwana uku shine in ka hada a shekara azumi 36 kenan duk wata manzo Allah zai azumin kwana uku Allah ya saukar da ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun wannan ayat da Allah ya ce ya ku wanda kuka imani da Allah da annabi Muhammad mun farlanta muku azumi yadda muka farlanta shi ga al'umma da suke a bayan ku me zai ba ku azumin zai gadadu muku da tsoron Allah to wannan farlantawa da aka yi wa annabi ba a fadu wata ba da haka sai annabi yake zaɓar kwana uku a kowane wata yake yin azumi azumi farilla ne amma ba a keɓance ba lokaci ba a kowane wata sai annabi yake nemo albarka watan ya kwana uku yana yi in ka ka kwana kwana uku so 12:36 ana nan kuma sai kuma a wannan lokacin kuma sai ya zama
wato wanda ya ga dama sai ya azumi a lokacin da kawai farlan tashi ake babu wata wanda ya ga dama sai ya ci da miskini ba kowa ne yake yin azumin ba wanda ya ga dama yayi wanda ya ga dama kuma sai ya ci da miskini dan haka ana haka kuma ci da miskinin ya isa masa kawai sai mataki na biyu yazo mataki na biyu shine ne sai Allah ya ce shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wannan wata na ramadan Allah ya ce ashe muka saukar da alqurani ashe muka farlanta muku azumi to sai manzon Allah sai ya tabbatar da azumi a wannan wata na ramadan wannan shine ci gaba na biyu da ramadan ya samu da na daya ana yin sa a kowane wata sau uku sai aka dawo da shi wata ramadan gaba dayan sa kwana 30 ko 29 to ana nan ci gaba na uku kuma sai kasance da idan aka yi azumi bayan azumi idan dare yayi aka sha ruwa ba za ka kusanci iyali ba sannan bayan ba za ka kusanci iyali ba har watan azumi ya fita kuma sannan in kai bacci to ka shiga sabon azumi in mace ta yi bacci ta shiga sabon azumi mijinta ba zai kusance ta ba kai ma in kai bacci ka shiga sabon azumi babu maganar yin sahur sai dai kai dore kenan ana haka kawai ran nan sai wani bawan Allah ya je ya aiki ya wahala bayan ya wahala ya zo gida a yunwace wannan bawan Allah da yake ce masa surba surba din nan an ce faskare yake yi an ce kafinta ne aikin ice yake ya wahala ya dawo da yamma ya sami gidansa irin hali na mata ita mace kullun kace mata nan to sai ta yi nan da kai ba za ta tafi daidai yanda kake so ba shi ya tafi wahalar nemowa amma me yakan yazo ya tada komai a kinsa a gida kawai sai yazo ya tada gida ba ai komai ba a sannan ma aka daura tukunya ga shi ya wahala dan haka yana ganin haka kawai ya nemi shimfida shimfida ya sharbace jikinsa kawai ya yanke da bacci ana yana jiran a gama abinci ya ci yana tashi sai gashi ta kawo masa abinci to kun ga wani sabon azumin yayi ne ya kama shi saboda yayi bacci dan haka in dai an yi bacci to ka gama wannan azumin ka shiga sabo na gaba kenan saboda haka ga abinci yana gani babu da mace to shikenan abu haka sai shugaba washi gaje da safi kawai sai yazo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaje da Allah sai manzo Allah ya ganshi kamar abu she shi ya ganshi a cikin wani irin yanayin takura da wahala annabi yace me yasa ka suna na ganka a cikin wannan yanayi yace ya rasulullah wallahi jiya ne ga abin da ya faru ga abin da ya faru ya zo na a gaban shugaba bai gama bayani ba sai ga Umar dan Khattab shi ma ya fado yana fado shi kuma abin da ya faru da shi yace ya rasulullah jiya da daddare na je wa shashin mata na wani kaura aka ce ku yangace dai yanayin ya take ta sai ta ce da shi ita fa ta yi bacci kun ga tunda ta yi bacci ita ma ta yi mai kenan ta shiga sabon azumi kamar da wannan mai jiran abinci ya bacci aka gama girki bai ci abinci ba saboda ya shiga sabon azumi to tunda ta shiga sabon azumi ba zai yi azumi a kusanci ba tana ga Umar haka sai ya dauka kawai ita ce ba ta bukatar sa so take ta kaga kanta ga buran sa dan ya rabu da ita annabi ya ce sai na dauka dan rabu da ita take da haka shi kuma sai ya take ta ta karfi da yaji a haka din da haka shi ma sai ya zo gun shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da ya faru to duk ga waɗannan kaga duk bacci ne ya shiga tsakanin su da saban Allah wannan ya take ta bayan ta yi bacci wannan ga abincin sauri yana shajaran majaran bayan yayi bacci to shine ana nan suna gaban annabi Allah bai bari sun tashi ba kawai sai Allah ya turo malaka da aya ka ga musu uhilla lakum laylata siyami arrafu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna lalle a ga musu daga yau din nan na cire wannan dokan na janye ta na halatta muku mate kunku a cikin daren azumin ramadanu mai bukata zuwa matarsa to fa ita tufafinsa ce shi ma tufafinta ce mayafinsa ce shi ma mayafinta ne dan haka gonarsa ce shi ma gonarta ne ba maganar dare saboda haka dan kai bacci zaka iya kusantar iyali dan ka ci abinci zaka iya
wato dan kai bacci zaka iya cin abinci to wannan sune mataki uku wanda azumi ya samu a wannan lokaci wato wanda wannan al'amura suka faru lalle babu shakka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a wannan shekarar kuma ta biyu din a wannan shekarar ta biyu manzon Allah yayi umarni da a dinga zakafi da kai wanda idan juma'a ta kammala ramadan ta yi ana yin huduba akan wannan hukunce hukuncenta zakafi da kai to a wannan shekarar ta biyu nan aka fardanta zakar fidda kai kuma a wannan shekarar ta biyu aka fardanta zakka wanda ake bayarwa ta bada kuɗi bayan wannan kuma mai azumi to ya sani dole sai ya kiyaye abubuwa guda shida azumin sa abu na farko sai ya sa ido akan tabbatar da ganin jinjirin wata jinjirin watan nan shine zai tabbatar maka ramalanu ya kama ko bai kama ba a mu malikiya da mu shafi'iya da mu hanbaliya muna far azumi ne daga ganin jinjirin wata a wunnar wannan rana bayan faduwar rana muke yin sahur wannan mazhabobi uku kala amma a su hanafiya lokacin da ake ganin wata zaka ga ka ai kiran sallar magriba ake ganin sa to a hanafiya idan aka ga jinjirin wata ramadan a lokacin nan ba a kira sallar magriba ba to kowa sai ya kama bakin sa dan sun ce wannan munin a war jadidi zaka ci abinci bayan ga wata ramadan kuru-kuru a sama kana ganin sa da haka su ɗan hanafiya suna soma yin azumi tun daga wato wunin da wata ramadan ya kama ba za su ci abinci ba to mu sai mun kiyaye abubuwan nan guda shida na ɗaya shine mu tabbatar da tabbatuwar wata tukunna idan wata bai kama ba kai azumi kai a sha'ban kuma ba a yin azumin nafila da kwana ɗaya ko kwana biyu kafin ramadan sai dai ko kwana uku amma kwana ɗaya za a dau azumi jiya kai azumin nafila shekaran jiya ka haɗe shi da na jiya ba a yi ko ba biyu kai azumin nafila ka haɗe shi da na jiya ba a yi sai dai sannan bayan nan dole ne mutum ya tabbatar da niyya cikakkiya wace ce niyya cikakkiya shine yace nayi niyyar yin azumin wata ramadan kwana 29 ko 30 ya ubangiji ka saukake min shi ya ubangiji ka karbe shi daga gare ni shine da larabci in zaka fada kace allahumma inni nawaitu siyama shahri ramadana kamilan ko imanan wato nawaitu siyama shahri ramadana imanan waqtisaban kamilan in ka fada shi kenan yayi maka in ba kamilan kace ba sai kace 29 amsalasila na yayin azumin wata ramadanu kwana 29 ko kwana 30 allahumma taqabbalhu allahumma taqabbalhu minni wayassirhu alayya allah ka karbi wannan ibada daga gare ni kuma ka saukake shi daga gare ka saukake shi a gare ni wannan ita ce yanda ake niyyar azumi amalika in kai guda ɗaya ta yi san maka amma ana son kullun kai in ka zo sahur amma a shafi'iya wajibi ne kullun sai ka yi niyya kullun duk randa baka yi niyya ba a shafi'iya ba ka da azumi na uku shine dole mutum ya kame gaburin shigar da wani abu a cikin cikinsa dole kakka yadda wani abu ya shiga cikinka kana sane tare da tuna azumi duk abin da ya shiga cikinka kana sane tare da tuna azumi to fa lallai azuminka ya lalace sannan kuma ba za ka sha wani abin sha ba da irin maganin nan da ake shakawa na shake ko wata taba da ake shakawa ta shake ita ma kana shaka azuminka akai da ruwa da zaka dauka ka kuskura baki ka ya shiga mukogoranka kana sana da gangan shi ma azuminka ya kare na hudu dole mutum ya kame gaburin jima'i me jima'i shine uyan kan azzakari a cikin wato kaciyan mace duk sanda azzakari ya buye ya bata kan azzakari a cikin kaciyan mace azumin mutum ya kare in yana sane sai ya rama 61 in da mantuwa yayi to sai ya rama guda daya dole ne mu gibul hashfa amma ba a hana ka wasa da matarka ba ba hana ka ta kasambance ta ko ta sambance ka ba ba hana ta rungume ka ko ka rungume ta ba amma sharadi kawai ka zama ba mai karkarfar sha'awar da ta rungume ka zaka fidda ruwa ba duk sanda ruwa ya fita azumin ramadan azumi ya lalace kuma gashi ya lalace kuma gashi sai ka kama baki sannan na biyar shine lallai sai an wato sannan idan mutum ya kusanci iyalinsa kai bacci
ba ka tashi ba sai da rana azumin ka yana nan in ka tashi zaka yi wankan janaba kuma in kai wankan janaba sai kai sallar asuba haka na wanda ya mafarki da daddare a cikin azumi shi ma zai yi wankan janaba ne kawai azumin sa yana nan in mutum yayi wato sannan na biyar dole mutum ya kame daga istimna'i ne istimna'i shine mace ta wasa daga banta ta biya bukata tana biyan bukata azumin ta kai kuma inda gangantai 61 namiji ma ya kame gaburan wasa daga bansa dan biyan bukata in ya istimna'i shi ma azumin sa ya kai sannan na shida shine dole mutum ya kame daga kakaro amai duk wanda ya kakaro amai yayi amai bai da azumi amma idan amai ya zo bakinka da kansa kai amai azumin ka yana nan shi aman ya taho da kansa ba na kakarowa ba idan da kansa ya taho kai to ya azumin ka yana nan kuma in ya zo bakinka ya zo makogoranka sai ya koma cikinka shi ma azumin ka yana nan amma idan aman ya zo bakinka sai ka ce zaka komar da shi ka haɗe to duk abin da ya zo baki ka mai da shi ciki to azumin ka ya kare amma idan abu ne daga ciki ya zo makogoro daga makogoro ya koma to azumin ka yana nan lallai mu sani shi azumin nan yana da darajoji mataki uku kuma gashi shi kansa annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya masa alƙawari yana so ya gan shi da ya masa alƙawari ya zo ya gan shi ya ba shi kwana 30 ya shirya kwana 30 din nan annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya tafi ya je yayi azumi kwana 30 bayan ya yi azumi kwana 30 lokacin alƙawarin ganawarsa da Allah ya yi da lokacin yayi sai annabi Musa alaihi salam sai ya ji bakin sa ya dan canja sai yake ganin yaya kamar ubangiji da za a tafi bawa ga da ko ya je masa yana bashi mai ai bai kamata ya je wa Allah da wannan bashi bakin ba shine kawai sai ya dauko aswaki fastakabi ya gugashe a bakin sa yana aswakin yana zuwa wajen Allah sai Allah ya ce masa ya Musa ka ko kana mi kanshin baki amma kana aswaki ka cika kanshi to tunda ka cika kanshi ni ban gana da kai yanzu ba ka koma ka azumto wasu kwanuka goma daban ka dawo zo mun da wannan wayar bakin da ka goge in ka dawo sannan ganka wannan darajar falala bashin bakin mai azumi haka sai da annabi Musa ya koma ya je ya kwana 40 ya kwana 10 ya hada ta da waccan kwana 30 suka zama kwana 40 fatamma miqatu rabbi sannan sai ya je ya gana da ubangiji Allah yana jin wannan bashin bakin saboda Allah yana jin dadin bashin bakin ya san ashe baka ci ba ya ga ashe baka sha ba ya san saboda shi ka wahala wannan abun Allah kanshin sa yake ji saboda haka jama'a kan mu dinga jin kyamar juna saboda yanayin baki wannan na azumi ne kuma da azumin ma ba ana aswaki ba ba ana makilin ba ana burushi ba duk zaka iya yi ba sai an sha ruwa ba in dai ba zaka hadiya ba ba laifi bane idan kai aswaki in dai ba zai shiga cikin wannan danka ba kuma mu iya kokarin mu mu fitittike wajen neman yardar Allah wannan wata ne da Allah yake saukowa saman duniya a thuluthul layl al-akhir yace ina mai neman gafara ina mai neman tuba ina mai neman yayewa ina mai neman fita daga kunci ina mai neman biyan bukata ina mai neman kaza duk abin da kake nema sai Allah ya shelar sa a sama saboda haka mu tsaya mu dage mu fito mu nemi biyan bukatun mu a wajen Allah ta kan waɗannan wato kwanuka masu albarka duk abin da muka roki Allah Allah zai amsa mana wannan wata akwai lailatul qadr a cikin sa wannan lailatul qadr din shine Allah ya ce ya fi kai ibada a wata dubu yin ibada da ta dace da rana daya ta lailatul qadr nan ta fi ibada wata dubu to fatan da muke Allah ya sa ubangiji yana maimaitawa saboda wasu malaman sun ce sau daya akai ta zamanin annabi ba a kuma yi ba to in ana ci gaba da yi Allah ya sa mu ma muna cikin wanda mun rabota da ita yanda zaka ka same ta shine lazimtar sallar magriba da isha saboda shi lailatul qadr tanazzalul malaikatu mala'iku na sauka wa ruhu da mala'ika jibrilu fiha a cikin daren lailatul qadr bi izni rabbihim da umarnin ubangijinsu wannan saukar ta su salamun hiya gai da mutane mala'iku suke bi duk inda suka ga su ibada su ta ga sheku barkan ku da asuba barkan ku da dare barkan ku da kaza barkan ku da ibada hatta matsalatul fajr sai alfajr ya kito mala'iku na muku jinjina mala'iku na ga sheku mala'iku ne muku addu'a ta gari saboda haka tun daga faduwar rana mala'ikun suke saukowa saboda haka in kai magariba a cikin mutane zaka samu in kai isha a cikin mutane ka samu
ballanta da an karata rawi a gida ka samu kuma mutane su gane wannan wata mai tsada kake ce a masallaci kawai zaka tafi da shi ya kamata ka so wa gidanka alkhairi sama da masallaci dan wala Allah san da zaka mutu a gidanka zaka mutu ba a masallacin ba ka nemi alkhairi ya baibaye gidanka sama da masallacin da kake zuwa sallah yanda malaman sa suke fada abinda aka fi so in kai wannan sallah a masallaci waccan kai ta a gidanka misali azhar da al'asr a masallaci magriba da isha a gidanka misali azhar da al'asr magriba isha a masallaci sallar tarawih ayina a gidanka ka dinga rabawa wannan a masallaci wannan a gidanka annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kar mu maita gidajen mu kamar kaburbura ina ne kaburbura sune inda ba a yin bauta a ciki wanda yake kabari baya sallah in dai ba annabi Musa Allah aka ce ra'aytu Musa fi qabrihi qa'iman yusalli ba in dai ba wannan labarin na annabi Musa Allah aka ce a kabari an ga yana sallah ba saboda haka idan baka raye gidanka ba to shi kuma ka kashe gidan kenan shi kuma masallaci in baka yi ba wani zai dauke maka in wannan bai zo ba wancan zai zo to saboda haka kan mu ce duk sallah sai a masallaci ta masallaci tana da kyau kamar juma'an nan sai a masallaci kamar idin nan sai a masallaci amma rago baqi salawatul khams wasu shashi ba'dha fil masajidi wa ba'dha fil biyut ana san ka dinga kasa su wasu a gida dan muka yi da ku a hadisi haka hadisi ya fada shashi a masallaci shashi a gida sanda ake fadan a zo masallaci farkon musulunci ne akwai munafikai wanda ana tuhuma su da munafinci ba sa san zuwa masallaci shine annabi ya ce in ba zo masallaci ba ya kusata ya dauki kiraran bakin wuta je kokko da gidajen su wannan a farkon musulunci da amma yanzu bayan musulunci ya gafi manzo Allah ya bubudewa har mata ma ya bude musu masallatai a gidansu mace tana yin limancin sallah da ita da 'yan gidanta su bita kuma ya halatta mu ne dai a malikiya bai halatta ba da wata mazhaba kwaya ɗaya ban tsakanin shafi'iyya da hanbaliya amma mace a gidanta ta yi limanci ya halatta kuma ma za ta iya limanta su dan wanda annabi ya bude mata bawanta ma a ne yin sallah ba laifi bane ba dan ta kawai dai ki wato ita za ta koma a baya ne namiji yana gabari shikenan ɗan uwanta ba za ta koma bayan ta saboda haka yin hadin kyakkyawan abu ne mu yawaita ayyuka wannan wata shi annabi ya fi kyauta kan mu ce an yi ya sunansa abin nan na rasa kuɗi me ake ce abin kan mu ce cashless kar cashless shaydan yi amfani da shi wajen tabbatar da ruwa a tare da mu alkhairi nuna gaskata Allah yadda da Allah shi yake saka kike alkhairi kar cashless ya zama sababin da shaydan ya samu da zai koya mana ruwa ba abin da ya hada cashless da ruwa alkhairi da kake aikata da cibabu sai ka ce ai me yana maka sai ya baka sai ka tura masa tunda kai baka daina batun ka ba amma a fake da cashless mu zama ruwata wallahi wannan wata ya wuce baka da tabbacin ganin na gaban sa wannan shawarci abinda kaga duk kana da shi wannan watan karka zo wannan hannun ka dunkule wala taj'al yadaka maghlulatan ila uriqika wala tabsudha kullal basadi wala kuda maluman masura Allah yana kallonka in ya baka ya san ya baka in kai rowa Allah yana gani ya san kai rowa Allah ka bamu abinda zamu bayar wannan zabuka da muka Allah ya sa mana albarka a cikin su mun zabi shugaban kasa a baya wanda muka fi so muke ganin shi zai warware matsalolin nan amma ashe ba haka Allah ya shirya ba aka fi shan wahala a mulkin sa amma sannu sannu kana nesa sannu a hankali ko me yake karu in dai rana za ta tota fadi sai wata ran ba bane ba wace rana iwar haka duk muna karkashin kasa jallarai mana gafara dan nabi Muhammadu amma wannan duniyar da kake ganin mu muke takawa ba mu ji ma wani nauyin da muke da shi ba ba wala tamshi bil arbi marha ba ma jin kanmu ma yaro akwai ka ashe akwai ka na'am akwai ka ashe akwai domin akwai ka kasan akwai da ba akwai ai mu bilhu ne mu babu ne yanzu nan da Allah ya ga dama sai a gaba ba kai yanzu nan kaga ni mame na yan kwana ba ko ɗaya ni ne na rige musu kawai duk biyun ba sa nan ga kuma sababbi biyu an kuma hada da su to saboda haka layi ne da wancan ya tafi sai ka ga wancan sai ka ga wancan ma mu ba masu kankancewa wannan watan tsada ne da shi ba magana kuwa da Allah ya sake nuna ma ba
ka tsaya ka bude bakin aljihu gurgurdan iko in kana da shi ka nemi yadda Allah a ciki amma ka yadda ka koyi rowa saboda ka shirasta wannan shedan ne ya jagorance ka wannan zabe da muka yi Allah subhanahu wataala mun zabi wadannan sun wahalar da mu mun dauka shi zai iya ashe ba zai iya ba kuma muka yi maki shi ya Allah muka dau akin ka muka bashi amma Allah kaga mun dawo daga baya duk mun tuba to sai ka kuma bawo wani wanda muna ganin kamar shi ma kamar wato ban san me zai ce ba kamar ƙwaryan molo ne abinda nace ban gane da yanda zan banta shi ba dai amma ana a jumlance capitalism ne dan jari hujja ne to a jari hujja sa kuma idan a cikin sa warwarewar matsalolin mu suke Allah ne masani to muna fata komai kyan halinsa komai munin halinsa ya sa mu ɗan Najeriya mu amfani wannan zaben da muka yi shi Allah shi ya san ta inda zai fito mana da mafita ko mai kyau ne wannan ko mara kyau ne tunda Gudurat ya ce in dai tunun mu musulmi ne shi ma musulmi ne to mu ma muna cewa ko ma me tunun ba abinda muke so zama alkhairi mun yi zabe kuma a Kano jama'a kun yi zabe kuma abinda kuka zaba kuka samu kuma shi wannan abin da aka zaba da mamba zato ake masa ba da mun ya taba yi an ga abin da yake kuma fatan da ake yi kuma sake irin yanda yake a baya to shi ma mu taya su da addu'a yanda aka zabe su su ana kaunar su aka zabe su kuma ana tabbatar da Allah za su iya abin da aka zabe su dan Allah ya sa dan akwai babban kalubale babba Kano tana buƙatar dauki na gaggawa da gyare-gyare da yawa kwalbatoci sun ciccushe ba gudanar ruwa babu hanya hanyar wujujin nan ana buƙatar a ƙara sashi inda aka yi gine-gine suka tattara hanyar nan ana buƙatar a dan mamatsar da su shagunan nan na makaranta ana buƙatar su ma a gaba a gansu ba to saboda haka sai mun yi addu'a sai mun yi addu'a daidaita sau a haɗa ta